أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ما يقول السلام عليكم ورحمة الله. wannan rana ce ta farin ciki babba wacce a yau muka taro da fuskoki masu daraja masu girma da daga shugabanninmu na wannan gari na addinin musulunci da kuma yawan uwa da suka zo daga nesa muna wa kowa maraba barkan ku zuwa wannan babbar cibiya da aka sa mata suna Uthman bin Affan Islamic Center wanda abin da zai baka mamaki mutum da yake jan ya ɗauki nauyi tun daga fili foundation har rike har komai da kuma karanta har masallaci kuma wace ce Allah ya saka mata kai Allah ya saka mata da ke sa kuma ga ya kamata ku gayyaci yan uwa da iyaye da shugabanninmu zo su sa mana albarka su ga irin wannan gudunmawa da muka bai wa Allah ta bayar lallai ya zama abin koyi kuma ya zama abin alfahari gare mu a wannan gari na dafa har kullum wannan gari na dafa sake kurkasa yake sake tumbatsa yake kan abin da ya shafa da musulunci ina godiya ga Allah ina fatan Allah ya kara mana yawan su kara mana yawan malamai kara mana yawan shugabanni da al'umma masu girma masu albarka kun je ba mu da lokaci malam shi ya zauna kamar da aka alƙawari zai gabatar mana da lecture ko muhadara da taken gudunmawar musulmai ga addinin musulunci to ita dai ta yi nata bari mu kuma mu tuna mu inda ta yi ta tafi ta bar mana mu za mu ci gaba da rike shi ba kadai mutanen da suke nan ba duk mutumin da yake dafa da kewaye kai duk musulmin da yake duniya ma da abin da ya shafi masallaci ɗakin Allah to abin kadarensa ne abin kulawarsa ne ba tare da ɓata lokaci ba na ganin awa ɗaya muke fice da rai kamar yadda aka tsara kuma har kun ɗan kota zama ku za mu ga lokaci ba za mu ba malam ci gaba da gabatarwa ne so zuwa ƙarshe da za a sani tariki na wuce biyar ba da 'yan tambayoyi da ba za su gaza uku zuwa zuwa insha Allah. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته ومن سلك مسلكه واستنى بسنته إلى يوم الدين ثم أما بعد muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya wanda cikin nufin sadakar darawarsa ya sa hali ya ba mu damar haduwa a wannan masallaci a wannan bagire a kuma wannan unguwa mai albarka unguwar dafa muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin zama Allah ta'ala kuma ya mana jagoranci ya mana muwafaka kamar yadda aka sani munasabar tattaunawa munasaba ce ta yin matashiya game da buɗe shi wannan masallaci mafi soyuwar waje a wajen Allah subhanahu wa ta'ala sannan a wannan ranar asabar wacce take 20 ga watan rajab hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam 1444 wanda hakan ya dace kuma ya yi daidai da 11 ga watan biyu miladiya 2023 muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya kamar yadda na ambata domin wannan ni'ima ce mai girman gaske sannan muhadara da maudu'in muhadara ce akai gudunmawar musulmai ga musulunci gudunmawa wata aba ce wacce dukkanin ɗan adam yake so idan ka ji an yi magana game da gudunmawa to wani mutum ne da ke cikin wani yanayi da yake buƙatar tallafi duk sanda ka ji an ambaci gudunmawa yana nuna wani yunkuri ne da wani zai yi ko dai yunkuri na aljihunsa ko yunkuri na iliminsa ko yunkuri na karfinsa ko yunkuri na dukkanin wata hanya da Allah ta'ala ya sare masa gudunmawa wata aba ce da shi wanda aka ba wa gudunmawar yake so kuma gudunmawa ana yin ta ne a aikin alkhairi ba aikin sharri ba
idan a aikin sharri ne aka gabatar da wani abu wannan ba a kiransa gudunmawa, domin ana ba da gudunmawa ne na abu mai kyau kuma a inda ake sa ran abin zai amfana. To sai aka ce gudunmawar musulmai. Wane ne musulmi? Musulmi shine wanda ya furta kalmar musulunci, ya yadda cewa shi mai hidima ne, mahidimci ne ga addinin musulunci. To sai aka ce musulmai gaba ɗayansu. Sannan wane ne wanda ake iya siffanta shi da cewa wani musulmi ne na gaske? Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu misali, ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka fita daga harshensa kuma suka fita daga hannunsa. Za mu yi magana akan sifofi na musulmi na kwarai insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka gudunmawar musulmai ga addinin musulunci. Addinin musulunci shine ɗayan addinin da Allah ya yarda wa kansa ya zama addini. A kansa din muke ta fafutuka, muke ta hidima. Karkashin inuwar musulunci din muka taru a wannan wajen. Dan da ba musulunci to da ba wa jama'a ne irin waɗannan anan ba. Wataƙila da wasu jama'un ne na daban. Sai ya zanto musulunci shi ya tara mu, shi ya tabbatar da mu a waje ɗaya, kuma hidima muka zo yi masa da karfafar ƴan uwa da suka yi aikin addini. Don haka wannan haɗuwa ta mu haɗuwa ce mai albarka. Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa kamar yadda yake cikin sahih Mawarid al-Zam'an, wanda shi Sheikh Nasir al-Albani wa Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa duk mutumin da ya zo masallaci ko aka yi wata bukata, aka yi wata hidima, sai ya dawo ya sake zama cikin masallacin, ya ce to sanda ya shiga masallacin Allah ta'ala zai masa tabashkushi, Allah ta'ala zai yi masa karba ta musamman a zuwan ga bakon Allah ya dawo ko ya shigo ɗakin Allah. Don haka wannan haduwa ce mai albarka, muna roƙon Allah ta'ala ya tarayyar da mu a cikin alkhairi. To wannan game da wanda ya shigo masallacin kenan. Ina hukuncin wanda ya gina masallacin? Ina hukuncin wanda suka ba da shawara? Ina matsayin waɗanda suka tallafa? Ina matsayin waɗanda suka ba da gudunmawarsu da ƙarfinsu da duk wata hanya da Allah ta'ala ya sare musu? Kai ka san daraja ce wacce take mai girma. Allah ta'ala ka iya mana, Allah ka sa mu dace. Imam Ibn Majah al-Qazwini, Allah ya masa rahama, cikin sahihinsa wanda manyan malamai guda uku, Sheikh Shu'aib al-Arnaut, Allah ta'ala ya masa rahama, da Sheikh Nasir, Allah ya masa rahama, haka zalika da Sheikh Ali Janabas, Allah ta'ala ya masa rahama, wannan dukkaninsu sun haɗa kan cewa hadisi ne lafiyayye. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi falalar gina masallaci, ya ce duk wanda ya gina wa Allah masallaci to Allah ta'ala zai gina masa gida a cikin aljanna. Bal ma a wata riwayar cewa ko da gida ne irin na abin nan kurciya ko tantabara ko tsuntsu, wa in kana wannan wasu ce hadisi ne hasan wala mukhtalafun fi tasirihi wa tad'if, amma dai gina wa Allah gida, in aka ce gidan tsuntsu ai ka san ba za ka ce mutum ne zai zo ya shiga ya sallah ba. Kuma wani masallaci ne muke da labari da aka gina kamar gidan tsuntsu? Babu. Amma ana so a nuna maka komai kankantar wajen, ko da kuma mutum ɗaya ne zai rika shiga yana sallah a wajen, to walantana wajen da zai zanto zai kwashi jama'u kuma a taro a yi wa Allah ta'ala hidima. Allah ka samu dace. To wannan bayani kenan game da matashiyar da aka yi wa zaman abin nan ishara a kai, wato gudunmawar musulmai ga addinin musulunci. Kafin mu tafi gudunmawar musulmai ga addinin musulunci, to wace irin gudunmawa mu musuluncin ya yi mana? Idan ka san abin da aka yi maka, to wannan shi zai baka dama kai ma in za ka motsa ka san abin da za ka yi. Abu na farko dai, musulunci mun yarda shi ne addinin da Allah ya rike wa kansa ya zama shi ne musulunci, shi ne addini a wajensa. Wannan karara cikin faɗin Allah cikin suratul Ma'ida yana cewa al-yawma ya'isa alladhina kafaru dinakum fala takshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya yarda mana musulunci ya zama shi ne addini. Haka zalika a wata sura Allah ta'ala ya nuna ma ba zai yarda da duk wani addini da wani ya bauta wa Allah da shi ba in ba musuluncin ba. Kai tsaye Allah madaukakin sarki yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riki wani addini ba musulunci ba, yayi bauta a karkashin tutar wannan addinin, to ya kwanda sani Allah ba zai karba ba, Allah ba zai yi marhaba da aikinsa ba, Allah ta'ala ba zai daga masa ma'auni ba ranar alkiyama. Da haka wannan yayi hasara, Allah ka tsare. Shi yasa musulunci shine addini, shine kuma addinin da dukkanin annabawa dukkaninsu suka yi kira zuwa ga a tsayu a kansa, kuma suka yi kira zuwa ga a hidimta masa. To wannan musulunci kenan ta wannan fuska.
shi yasa ma annabi alaihi salatu wassalam kamar yadda yake cikin sahih bukhari yana cewa al-anbiya wa ikhwatul li'allat yace annabawa dukkanin su kamar ƴaƴan abokanan zamani wato kamar ƴaƴan kishiyoyi ne wannan ga mahaifiyarsa wannan ga mahaifiyarsa wannan ga mahaifiyarsa amma dai addinin su addini ne guda ɗaya shine musulunci ashe kaga kenan annabuwa ne da annabuwa ne duk ilahirin annabawa sun rayu ne karkashin tutar musulunci sun yi kira ne karkashin haɓaka musulunci da daga darajarsa tare da cewa akwai annabin da ya rayu babu wanda ya ansa masa da awasa kun sani kamar yadda annabi alaihi salatu wassalam ya ambata shi mana cikin sahih bukhari yana kuma cikin littafin kitabut tauhid annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa akwai annabi da zai zo zaka ga yace wa nabiyyun ma'ahu rahabun wa nabiyyun ma'ahu rajulun wa rajulan wa nabiyyun laysa lahu ahad ko laysa ma'ahu ahad annabi alaihi salatu wassalam yace wani annabi zai zo yana da jama'a da yawa wani ya zo da wasu wanda ba su kai na wancan ba yace wani annabin duk kara kai nan da yayi a duniya da ba da tashin da yayi duk ya gama babu wanda suka yi imani da shi sai mutum biyu kai da annabin da ma mutum ɗaya ne kawai ya yi imani da shi da ma annabin da ya gama kiran ya gama da'awar ko mutum ɗaya bai samu ba tare da annabawa sun fi kowa fasaha sun fi kowa azanci sun fi kowa ƙwarewa da iya sanin yadda za a tsara zance sannan kuma ga gaskiyar da suke ɗauke da ita sai wannan ya nuna maka ashe shari'a a hannun Allah take shi yasa kasantuwar mu karkashin tuta ta musulunci ba karaman ni'ima ba ce dan haka sai mu kare wa Allah ta'ala to wannan addini sai aka sa masa rukunai guda biyar wayannan rukunai guda biyar kamar yadda duk muka san su idan ka ɗauke su za ka ga kowane ɗaya daga cikinsu maslaha da ke cikinsa da fa'idarsa tana dawowa ne gare mu musulma tana dawowa ne gare mu abu na farko ɗauki kalmar shahada ita ce kalmar da za ka faɗa a ce ka shiga cikin addinin musulunci wanda ku aka haife su a cikinta dama suna ɗauke da kalmar su ta shahada to yaya makomar waɗanda suke ba musulmai ba wayannan dama ana haifar su kamar yadda muka sani a mashhurin hadisi annabi alaihi salatu wassalam yana cewa kullu mauludin illa wa yuladu ala alfitra a wata riwayar ma min mauludin illa wa yuladu ala alfitra babu wani abu haihuwa ba shi ana haifarsa ne akan tafarki akan tsarin madaidaici me ya fitra nan me ake nufi da fitra wasu malamai suka ce addini ake nufi musulunci wasu kuma suka ce a tsari na sanin ya kamata amma musuluncin sai ya zo zai koya amma zance na farko shine ya fi zama daidai to me yasa su na biyun suka ce ana nufin tsari nagartacce ba musulunci ba suka ce saboda hadithin da Imam Tabarani ya fitar cikin al-Mujam al-Kabir dinsa hadithin Abu Umama al-Bahili radiyallahu tabaraka wa ta'ala an aka Abdullahi dan Mas'ud shi ma ya rawaci hadithin cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ولد موسى بن عمران وهو مسلم وولد فرعون وهو كافر وولد فرعون لا أقول خلق موسى بن عمران من بطن أمه وهو مسلم وخلق فرعون في بطن أمه وهو كافر an halicci annabi Musa yana cikin mahaifiyarsa a matsayin musulmi an halicci Fir'aun tun yana cikin mahaifiyarsa a matsayin kafiri to yau an halicce shi a matsayin kafiri wannan yana nuna kenan tun yana cikin mahaifiyarsa kafiri ne aka haife shi kafiri akan wannan kaga waccan fassara ta farko za ta samu matsala sai malamai suka ce ba haka ake nufi ba abinda ake nufi tun yana cikin mahaifiyarsa Allah ta'ala ya san kafiri ne shi Fir'aun tun yana cikin mahaifiyarsa an san kafiri ne wato tun ma kafin a kwafa shi tun kafin kaza an san matsayinsa haka da ya zo cikin mahaifiyarsa wannan bai canza matsayin ba an dai haife shi a matsayin an haife shi wanda ya kamata ya karɓi yanayi amma da ya tashi kuma sai wani abin daban Allah ta'ala ya samu dace Allah kai mana bawa idan haka musulunci a karan kansa ya ni'imta mu da kalmar shahada ake shiga kuma rashin ta shi ke sa a cewa da ya bar addinin musulunci imam al-baihaqi Allah ta'ala ya masa rahama cikin as-sunan al-kubra ya ambaci hadisinsa zuwa ga tariq daga sanadi zuwa tariq al-muharibi Allah ta'ala ya kare yadda a gare shi tariq kafin ya musulunta yace na shigo garin makka yace sai na ga wani matashi kyakkyawa amlah yana yawo cikin gari yana cewa ya ayyuhan nas qulu la ilaha illa Allah tuflihu yana cewa ya ku mutane ku ce la ilaha illallah ku faɗi la ilaha illallah za ku rabauta ya ce sai ga wani mutum a bayansa yana dukansa da sanda yana cewa ƙarya yake
ya ce da na zo na tambaya sai aka ce min wannan saurayi shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wancan kuma amminsa ne Abu Lahab, wanda Allah ya saukar da sura akan sa. Allah ka tsare maka sa dace. To sai dai shi wannan hadisin kuma in ka koma cikin musnad da Imam Ahmad zaka same shi cewa wanda yake dukansa din kuma shine Abu Jahal, kamar yadda shi ma Imam al-Baihaqi a ɗaya daga cikin riwayoyinsa ya ce Abu Jahal, amma malaman suka ce a abin nufi dai Abu Lahab din mai lafazin Abu Lahab ita ce da mai inganta. Lafazin cewa Abu Jahal ne, Abu Jahal ya yi abubuwa iri daban-daban na rashin arziki a musulunci, don haka ko ba a ce ya daki annabi alaihi salatu wassalam ba, abubuwan da ya sun fi karfin duka da wasu bangarori. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Da haka ita wannan kalmar ita ce da ita ce zaka shiga aljanna, da ita ce in mutum zai mutu zai koma ga Allah ake bukatar ya furta. Hadisin Imam Ibn Uyayna cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk mutumin da lafazin karshe da zai furta zancensa na karshe zama kalmar la ilaha illallah, wannan zai shiga aljanna. Babban malami ɗaya daga cikin malaman Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini yana da littafi Ishaqul Labib, littafi ne da ya rubuta fatawoyi ne na hadithai. An tambaye shi tattare da wannan hadithin sai ya kawo mas'alar shi wannan Abdurrahman ibn Uyayna. Malam Abdurrahman ibn Uyayna watarin yana kwance bai da lafiya, sai ɗalibansa suka zo suka same shi, sai suka kalli yanayinsa suka fahimci wannan ciwon nasa ba ciwo ne da za a tashi ba, kai yanayinsa ma sai suka fahimci akwai yiwuwar za a koma ga Allah, ana shirye-shiryen haka. Sai su biyu suka nazarta ya za a yi su taimaka wa malaminsu wajen ya furta kalmar shahada. Sai suka fita, sai suka nazarta, suka yi shawara, sai suka dawo. Suna shiga ciki a hilar da suka yi, sai ɗayan sai koro hadithi da sanadinsa. Wane ya ba mu hadithi daga wane zuwa wane zuwa wane, har ya ambaci malamin nasu da sanadinsa zuwa ga shi Abu Hurairah radiyallahu anhu, cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa duk mutumin da zancensa na ƙarshe ya zama sai shuru sai bai kare shi ba. Sai shi ma na biyu shi ma sai koro hadisin tiryan sai da ya zo sai ya ce wanda zancensa man kana akhiru kalamihi min ad-dunya, shi ma sai bai ce la ilaha illallah ba, sai shuru. Kamar suna kokarin su ba su ce malam ka ce la ilaha illallah, amma dai suna ɗan zungurarsa ta nan da can don ya faɗa ɗin sai su kyale shi. Shan malamin da ya ji suna haka sai ya ce a wane yanzu har kun manta da wannan hadisin, har kun manta da wannan hadisin, sai ya koro musu sanadin daga wane har ya kawo kan sahabin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Yana faɗar haka sai ku aka cire ransa. Kaga bukatar sa tariya. Kuma Allah ya taimake shi ya karanta hadisin yana zuwa nan yana ƙara shi wa la ilaha illallah da aka cire ransa. Ɗaya daga ciki sai ci inna lillahi ma ta shay, sai ɗayan ya ce dakhalal janna. Domin haka yake hadisi, duk wanda lafazinsa na ƙarshe ya zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. To kun ga ashe kalmar shahada ita ce kalmar da kuma mutum ya rike zai samu shiga aljanna. Ashe kalmar yanzu ta yi mana gata, don idan ba mu rike ta ba za mu samu shiga aljanna ba, idan mu furta ta ba za mu samu shiga aljanna ba. Don haka wannan ma ni'ima a kai mana mu ne jama'a la ilaha illallah. Kalmar la ilaha illallah ita ce kalmar shahada da muka sani, kuma ita ce kalimatu taqwa wa alzamahum kalimatu taqwa wa kanu ahaqa biha wa ahliha. Don haka ita ce dai kalma ce, jumla ce, amma sai aka kira ta da kalma, domin la ilaha illallah sai aka ce kalimatu at-taqwa, kalimatu shahada. Wallahu a'lam. Abu na biyu daga cikin wa'annan rukunan shine tsaida sallah. Tsaida sallah nan haka ake fafutukar yi, duk wanda ya tsaida sallah ya rabu. Kuma ka kalli alaƙoƙi da aka alaƙanta su ga sallah. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Sheikh Nasir ya ambata cikin silsilarsa sahiha, hadisinsa da sanadi hasan, yake cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza qama ahadukum yusalli atahu malak yastami'u al-qur'ana wa yadnu fala yazalu yastami'u wa yadnu hatta yad'a fahu ala fihi fala yaqra'u ayatan illa kanat fi jawfi malak
sallallahu alaihi wasallam yace duk sanda ɗayan ku ya tashi yana sallah yana karatun alqur'ani to mala'ika zai rika sauraron karatun, zai rika bibiyar karatun, ta ina karatun yake fitowa, in yana ta bayansa sai ya zagaye ya zo ya tunkare shi ya shiga ta alƙiblarsa ta gabansa kenan, yana neman karatun yana matsowa, ya ce yastami wa yadu, yana saurare kuma yana matsowa, ya ce wala ya zalu yastami wa yadu, ba zai wuce ba yana saurare yana matsowa hatta yadda afahu ala fi, har sai ya zo da bakinsa kusa da bakin mai karatu, sai zama ba wata aya ba wani waje da mai karatu zai karanta face sai ya shiga cikin mala'ika. Wannan sai yake nuna alkhairi ne da daraja ga shi bawan Allah da yake karatun alqur'ani kuma a cikin sallarsa, a cikin sallah. Sannan wannan sallah mun lura da tafiyayya da aka yi wajen karɓo ta, an je daga kaza da kaza da kaza tun daga adadi mai yawa aka zo aka ragewa aka kai matakin da aka kai. A lokacin ba sallah kawai aka karɓo ba, an karɓo sallah a matsayin salloli 50, an karɓo alwala da wankan janaba a matsayin guda biyar. Wannan haka Ibn Hibban ya ambata cikin sahihinsa, tartibin Malam Ibn Balban, Allah ta'ala ya masa rahama da su gaba daya, cewa guda 5 ne, salloli guda 50. Wankan janaba idan ya kama mutum to sai ya yi sabi sau 5, ya shiga da wannan ya aje, shiga da wannan, sannan zai yi alwala, ka yi wannan ka wanke sau 3, ka gama buta ta 2 ka ɗauko, ta 3 ka ɗauko, ka ga akwai hidima kenan. To cikin rage salloli da aka yi suka zama 5, sai aka mai da alwala ta zama 1, aka mai da wankan janaba shi ma ya zama 1. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To wannan yana daga cikin rangwami da muka samu a wannan addini ta sanadiyar musulunci, kuma wannan yana daga cikin gudunmawar da shi musuluncin ya ba mu, dan in kai kaza za ka rabauta, in kai kaza za ka rabauta. Wallahu a'lam. Kuma ka kalli yadda ayoyin alqur'ani suka jera matsayin masu sallah. Fara daga ita wacce sura, Allah madaukakin sarki yana cewa bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun, zuwa karshen ayoyin yadda suke a jere. Qad aflaha almu'minun, mu'minai sun rabauta. Kamar an tambaya su waye mu'minai, sai ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda suke samun khushu'i da natsuwa yadda ake so a cikin sallah, yadda ake so a cikin sallah. Saboda a salloli da mutane suke yi, muna yin sallah ne da an gama kowa da irin makin da aka bashi, kamar yadda in yara suka rubuta jarabawa a makaranta, wane ya ci, wane ya samu kaza, wane ya samu matsala waje kaza, haka abin yake. Ya tabbata cikin sunan na Imam Abu Dawud, Allah ta'ala ya masa rahama, yana cewa ɗayan ku zai tashi yayi sallah, wani kasan da yake da shi a sallah rubuha wa thuluthuha wa ushuruha, wani zai yi sallar kaga abin da yake da shi na kaso a sallar shine 1/10, ɗaya aka karba amma duk 10 yayi asara, idan sallar bai samu wani abin da ake so ba. Wani kuma zai yi sallar za a bashi 1/3, wani zai yi sallar za a bashi 1/3, wani zai yi sallar a bashi rabin, kai har akwai wanda za su yi sallar ma su dace a ba su 100/100, wato sun ci. To kaga sallah ne a dunkulanta tana ɗauke da fa'idoji wanda idan mutum ya yi shi zai rahota kuma shi zai ci nasara. Sannan da sallan nan ne ake gane wani ɗan uwa ne, wani ba ɗan uwa ba ne. Ya tabbata cikin sahih Muslim kamar yadda duk muka sani, annabi alaihi salatu wassalam yake cewa na himmantu zan yi umarni in bayar da sa wani ya ja sallah, in fita da wasu matasa a ɗauki kirare mu je mu kona gidajen waɗanda ba sa zuwa sallar asuba ta sallar isha'i. Kaga ashe kenan halartar ka ga sallah wani alama ce da take nuna kana da musulunci kuma nagartaccen musulunci. Wallahu tabaraka wa ta'ala. To wannan ta bangaren abin da ya shafi sallar ke. Sai kuma to ina ga waɗanda su kuma suka hidimta wajen gina masallatai da samar da wuraren da za a yi ibada, za mu zo kan wannan nan gaba. Mataki na biyu da tare da sha'anin sallah, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance kamar da Nana Aisha take cewa kana idza hafazahu shay badara ila salah, ya kasance duk sanda wani abu ya mutu masa to nan da nan zai tashi ya kuka ya alwala sai ya kabbara. Har ma yana faɗa a wani hadisi da ke da sanadi hasan, yana cewa hubbiba ilayya fi dunya al-thalath at-tibu wan-nisa'u wa ju'ilat qurratu 'ayni fi salah. Yace a duniyar ku an sanya mun kaunar ababe guda uku, cikin su sai yace wa ju'ilat qurratu 'ayni fi salah, an sanya mun samun natsuwa da sanyin ido a cikin sallah sanda nake sallah.
kuma kuna sanar da hadisin arihna biha ya Bilal, ya kai Bilal jagorantar mu sallah, ayi sallah mu samu natsuwa a cikin rayukan mu. Kaga ko Bilal shine jagora wajen kiran sallah, jagora na al'umma wajen kiran sallah. Dazu nake wani yake magana yake cewa ai shi Bilal a ba wa mutane uzuri, ai Bilal in ya zo kiran sallah akwai wani harafi da baya iya furtawa daidai. Na ce wani harafi ne baya iya furtawa? Ya ce Bilal in ya zo kiran sallah yakan ce maimakon ashhadu sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Wai har ma daga nan annabi alaihi salatu wassalam yake cewa sinu bilalin inda Allah shiyin, wai sinun din Bilal a wajen Allah shine ce. Ni mamakin wannan daban tare da akwai wannan magana, amma magana ce wacce take aslan ba ta da asali. Al-Allama Ibn Kathir cikin al-Bidaya wa Nihaya da yazo kan wannan magana ya ce zance ne saqi la asla lahu, zance ne da bai da asali. Annabi alaihi salatu wassalam in ka koma cikin siyar alamin nubala da Imam Zahabi yazo siffanta shi Bilal yace kana min afsahin nas, kana min afsahin nas. Haka shi ma Ibn Kathir yana kalci wannan zancen ko ya faɗa shi. To kaga ashe ba za a alakanta shi da wannan. To a takaice ne wanda zai kira a zuwa yi sallah yana da daraja irin tasa. To haka wanda zai jagoranci sallah, haka wajen da za a yi sallah. Da haka a dunkule sallah tana da alkhairai masu tarin yawa. Haka yana cikin sa Muslim, annabi alaihi salatu wassalam wata ran yana kwance kawai sai aka ga ya zabura, yana zabura sai yake cewa ma anzalallahu min al-fitan, ma anzalallahu min al-khaza'in, ayqiru sawahib al-hujurat, rubba kasiyatin fid dunya ariya yawm al-qiyamah. Yayi mafarki ya tashi, an yi wa al'umma sabu suna ta kaza suna ta kaza suna ta kaza. Yace me Allah ya saukar ne na fitin, me ya faru? Sai ce duk aje a tashi waɗanda suke kwance a cikin gida, aje a tashi mata su yi sallah. Aka kwatashe su duk suka duka suka yi ta sallah. Ashe kaga sallah na da tasiri. To idan kai kuma kai za ka samu rahota ranar alkiyama a gaban Allah, Allah ta'ala ka samu dace, Allah kai mana tawafa. Da kaga musulunci ya ni'imta mu da sallah, gwargwadon yawan sallar ka gwargwadon kusancin ka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'atul Aslami, Allah ya kara yadda a gare shi, yana daga cikin sahabbai da suke wa annabi alaihi salatu wassalam hidima. Sheikh Nasir da wasu daga cikin malamai, Sheikh Nasir ya ambaci hadisinsa cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith manar sabil. Yana yi wa annabi alaihi salatu wassalam hidima. Wata ran sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce tambayanni, roƙan na abin da kake so. Wannan sahabi sai ce to ya Rasulullah a bani dama in yi nazari. Haka yake a wannan riwaya. Akwai riwayar da bai ce komai ba, kawai ya faɗa abin da yake so. Sai aka ba shi dama da ya je ya nazarta da ya dawo ya ce ya ma'aikin Allah, as'aluka murafaqataka fil janna. Ya ce ni ba so nake ce a bani dubu kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Ya ce a so nake kasance tare da kai a cikin aljanna. Kaga yaro ne a lokacin, amma yana da tunani irin na manya. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa aw ghayra hada, a'a anya baka da wata bukata ba ta wannan, tunda yaro ne watakila ko ya ce a bashi riga iri kaza ko a bashi kaza ko a yi masa aure ko kaza ko kaza ko kaza. Sai ya ce a wannan din yake so. Shi ne annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Ya ce to yanzu ka dage ka yawaita sujada, wato ka yawaita nafila ne ke. Ba shi yawan nafila, yawan sallah yakan sa mutum ya samu kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kenan sallah musulunci ya ni'imta mu da sallah ne da za mu samu alkai, ya ba mu gudunmuwar wani. Abu na uku daga cikin rukunin musulunci akwai zakka, da yadda ake ba da ita, da yadda ake ɗaukar ta, da lokacin bayar da ita. Yaushe ake ba da zakka? Mun yadda akan cewa hatta ya kula alaihi alhawl. Wannan hadithin shine asali a babu lokacin da za a cire zakka mudda ta lokaci, kamar da Imam Malik ya ta ambata cikin littafinsa al-Muwatta. Na'am. To amma wasu malamai suna ganin hadithin suna da magana akan su, wannan ba mahallin tattaunawa bane, amma dai a asalin aikin da malamai suke gudanarwa suka gina hukuncin zakka shine hadisin hatta ya kula alaihi alhawl. Sheikh Nasir ma ya yadda cewa hadisi ne wanda yake sahihi shi a wajensa. Wallahu musta'an. To ya ake ba da zakka? Ana ba da ita idan lokacin da yayi. Kuma in an karɓi zakka maslaha tana koma wajen waye?
wajen su al'ummar musulmai, wajen al'ummar musulmai. Domin idan aka karɓa ana zuwa ne akan nuna masu damuwa sai a basu. tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim, hadisin Mu'az. Dan haka za a karɓa daga hannun mawadata sai a rabawa masu bukata. Duk wani wanda aka yana cikin bukata sai a bashi. To kaga har yanzu da aka bada zakka, da musulunci ya ce a cire zakka, ana cirewa ne dan a rage wasu musulmai radadi. Kaga anan ma musulunci ya taimake mu, ya agaza mana ta hanyar muna da wani kaso a cikin dukiyar mawadatan mu. Allah ta'ala ka sa mu dace, Allah ka yi mana kuma. To sai maganar aikin haji. Aikin haji kuma shi ma mun san yadda abu ne. Sai da shi ma sai aka ce sau ɗaya za ka yi. Hadisin al-Aqra' bin Habis, al-hajj marratan fama zada fa huwa tatawwu. Aikin haji sau ɗaya ake a rayuwa na farilla na wajibi. Da abin da zai ɗoru wanda zai zama nafila. To yanzu aka ce kai aikin haji. Kuma nan ma sai aka ce man istata'a ilayhi sabila. Sai kana da iko, sai kana da dama. In ba ka da dama aka ce ba an ɗauke maka, ba ka da laifi. Amma fa sai an tantance cewa rashin damar ta tabbata. Da akwai mutanen da suke yin abin nan dabaru bangaren zakka da bangaren aikin haji. Sai mutum ya ce to ai shi dukiyarsa kaza, ko sai lokacin da kuɗin ya kai sai kuma ya buɗe wa kansa wani abu, ko ya je ya sayi wata kadara. Babu laifi ka iya saya, amma sayan kadara ba shine wajibi. Wajibin shine ka kula da ka sauke nauyin da Allah ya dora maka, dan sharadi ya tabbata a kanka. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Tayyib. To anan wannan ababen guda biyu. Akwai wani attajiri da aka yi lokacin muna karatun Muwatta, daga ya ci matarsa da suka rabu take gaya wa malamin yake karanta mana, yake mana bayani. Mutumin yana da wadata, to duk sanda shekara ta zagayo, a daren da yake tsammanin in gari ya waye zai bada zakka, sai su yi dabara da shi da iyalin nasa, sai ce hajiya wanci kin ga wannan dukiyar tawa, saboda kaunar da nake bi da kaza da kaza da kaza, to duk dukiya ta na baki sadaka, na baki fi sabilillah. Ita kuma hajiya sai ta ce ni alai, to na gode, Allah ya saka da alkhairi. Shi ke kaga gari na wayewa, ita hajiya jiya ta samu kuɗin, shi kuma ya waye gari a matsayin bai da kosisi. To shi kenan haka za a yi ta tafiya kwana ɗaya, biyu, uku, hudu. Daga nan ita kuma hajiya ta ce alai, to kaga dai kaunar da nake maka, dan haka na dawo maka, na baka wannan dukiya. To wai anan suna tsammanin sun tsallake wa zakka, sun yi wa zakka dabara, domin ai an tsallake rana. To wannan mugun nufi ne, kuma jawo kai asara ne a cikin dukiya. Dan haka duk mutumin da yake mai azanci, mai dabara, Allah ya tara maka ne, bai tara wasu ba. Dan kafin ka in kasuwanci kake, duk kasuwar da kake, idan ka shiga za ka ga kafin ka akwai waɗanda sun yi furfura a kasuwar, neman kuɗin suke, kuma ƙwararru ne, jajirtattu ne, amma Allah ta'ala bai tara masa abin da ya tara maka ba. In kaza ne suna yin da gaske, saboda kowa da yadda Allah ta'ala ya raba masa da kuma irin kaddarorin sai da yadda aka tsara masa. Wallahu a'lam. Dan haka sai mutum ya kyautata ya sauke nauyinsa. To kaga da zakka da aikin haji dukkanin su alkhairi ne gare mu, bayan Allah ta'ala ka samu dace. To wannan kaɗan kenan game da gudunmawar da musulunci ya ba mu ta ɓangaren farillai da kuma rukunan musulunci guda biyar da aka tura mana. A aikin haji muna da ka'ida, ma la yatimmu wajibu illa bihi fa huwa wajib, wa ma la yatimmu wujubu illa bihi fa kace fa laysa biwajib. Ma la yatimmu wajibu illa bihi fa laysa biwajib. Ma la yatimmu wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi ba zai tsayi ba sai da shi, to ya zama wajibi. Kamar yaya? Ai sai ka yi tsarki, sannan za ka yi alwala. Sai ka yi alwala, sannan za ka yi sallah. To idan ya zama ko sai ka yi waɗannan sannan za ka yi sallah, to ashe sanda lokacin sallah ya yi waɗannan ya zama wajibi kenan a kan wani. To amma wujub ba, yanzu saboda Allah sai wani ya ce mana to daga yau wanda ya tashi ya je ya samu wani asusu, ya rika aje naira 100 duk kullum, ko naira 1000 duk kullum, saboda ya tafi aikin haji. Tunda aikin haji wajibi ne, to mu yi haka. A ce wajibi ne sai mun yi haka, kuna ganin mana wajibi ba wajibi bane a kan. To wannan shine wujub din, ba wanda ya sa ka kai, amma idan kai Allah ya taimake ka kai wannan matakin, ka kyautata wa kanka kuma ka cancanci a yaba maka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace ya kana. To sai
sai bangaren gudunmawar mu ga addinin musulunci. Me gudunmawar mu? Mun dai ji yadda musulunci ya ni'imta kuma mun ga yadda annabin musulunci shi ma zai zame mana gata ko ya zame mana gata. Kafin a haife ka, kafin a haife mu, annabi alaihi salatu wassalam ya ni'imta mana ta hanyar karantar da iyaye da sahabbai tun wancan matakin. In an haifi ɗa me za a yi masa, wani suna za a sa masa, ya za a tarbiyyance shi, a ilmantar da shi addini, a koyar da shi abin da musulunci ya zo da shi. Duk an yi mana wannan tsawon shekaru haka tare da mu yayin ta tafiya har muka kawo a halin da muke ciki a yanzu. Sannan haka dai shi annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya koma ga Allah yana kwance a kabarinsa sallallahu alaihi wasallam bai kushe ba kuma yana mana hidima. Me hidimar da ya mana? Sanda kai masa salati, kai ma kuma za a sanar da shi cewa wani ya yi maka salati. Kaga har yanzu ka ƙara samun ɗaukaka ta sanadiyar shi annabi bayan ya koma ga Allah. Ranar alkiyama ma kuma akwai hidima da zai mana. Me ce wannan hidima? Hadisin da Imam Bukhari ya ambata a cikin sahihinsa, babu fadli sujud. Wani hadisi ne da bana gajiya wajen yawan kallonsa. Hadisi ne da yake dauke da abubuwa na ban tsoro. Hadisi ne da ke kuma nuna yarwar rahmar Allah. A babu falalar sujada. Cikin hadisin cewa duk inda duk gabar da albawa ya shimfiɗa ta yi wa Allah ta'ala ibada da ita, ranar alkiyama wuta ba za ta ci wannan wajen. Ko da shi bawan an sa shi a wuta. Ya ce wa qad harrama Allahu 'ala an-nari an ta'kula athara sujud. Allah ya haramta wuta ta cikin da mutum yayi wa Allah sujada da shi. Ko da ya tsinci kanshi a wuta, kaga goshinsa, karan hancinsa, tafukan hannayensa, gwiwoyinsa, kan digadigansa, wannan ko da ya shiga wuta ba za ta ci wannan ba. Haka annabi alaihi salatu wassalam ya fassara. Amma a hadisin yake cewa a ranar da za a tasu ya ce ولا يكلم يومئذ ولا يتكلم يومئذ أحد إلا الرسل. يأتي وكلام الرسل يومئذ اللهم سلم سلم. يأتي أولا رانا باوا نزيد يا مدن سي النبوة. شو كما النبوة أبدا ذا سرك شو اللهم سلم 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 سلم. الله كبتر الله كأمنتر. وهذا النبي عليه الصلاة والسلام سيسألنا الله كباوا الأمة سلامة سلم الله كباس جاء الله كباس جاء. Haka za a keto sirati har a zo a same shi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya maka hidima kafin ka, bayan ya koma ga Allah ya maka hidima ranar alkiyama ma kuma zai maka hidima. To sai haƙoƙin musulunci a kan mu da gudunmawar da ya kamata mu bayar. Abu na farko, dole dukkaninmu mu yarda mu leburorin addini, dukkaninmu ma'aikatan addini. Da haka yadda addini ya tura mu ya ce mu yi kaza, dole mu karɓa mu yi aikin a haka. Haka ya kamata a yi, haka kuma dokar ta. Ba mamaki mu ba da misali ga sha'anin yan agaji. Ka kalli tsarin yan agaji da dokokinsu. Ka kalli aka ce nan za a yi haka ɗin za a yi. Ka kalli kuma tsari na shugabanni waɗanda suke da tsari. Da an ce kaza al'umma za su yi, kuma haka al'umma za su karɓa su je su ci gaba da yi. To haka ake yi. To hakan nan ya zamto musulunci shi ma yana muna da gudunmuwar da kuma za mu bawa shi wannan addini namu. Allah ka taimake mu kai sare mana. To dai daga cikin ababe da aka tanada aka tsara na gudunmawar da ya kamata mutum ya bayar shine mu ji cewa mu leburori ne na addini, za mu yi aiki tukuru. In musulunci ya ce nan za a yi, to nan din za a yi. In kuma ya ce kar a yi nan, to ba za a yi ba. Za ka tsaya ne a inda aka tsaida. Shi yasa ayyukan alkhairai sai suka zama suna da yawa, ayyuka kuma marasa kyau sai suka zama suna da yawa. Al'allama Malam Ibn Hibban al-Busti, Allah ya sa masa rahama, da ya tashi lissafa ayyuka na alkhairi, ginshiƙai, sai da rukunai abubuwa na imani, sai da ya lissafa guda 100. Ya koma can ma ya ci gaba da lissafa, kana bibiya can ma sai da ya lissafa 100. Wai duk wa'annan 100 na farko me ake so ne? Ana buƙatar mai aiki da su. Wancan 100 da ya lissafa ana buƙatar mu nisance su. To a shi kenan burin da ya wuri ne na addini, matakin farko. Abu na biyu shine agazawa addinin da tallafawa addini. Yaushe ne zaka tallafawa addini? Zaka tallafawa addini ne wajen wanzar da abin da addinin ya zo da shi. Zaka taimaka wa mutane wajen su gudanar da abin da Allah ta'ala ya umarce su. Ibn Abi Dunya da shi da Imam al-Tabarani cikin al-Mujam al-Kabir, Sheikh Nasir ya ce hadisi ne hasan. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa khairun nas
yana cewa khairun ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tambayi annabi alaihi salatu wasalam man huwa khairun nas waye ya kowa alkhairi sai annabi alaihi salatu wasalam ya ce khairun nas anfa'uhum lin nas yace mafi alkhairin mutane shine wanda ya kowa amfani da mutane wanda ya kowa amfani da mutane to yaya zaka amfani da mutane yaya ake amfani da mutane hanyoyin amfani da mutane suna da yawa hanya ta farko taimaka musu wajen ilmantar da su in malami ne lalle ya bada iliminsa wajen ilmantar da jama'a ka'in da na'i kuma ya zamto yana yi wa kansa muhasaba yana tambayar kansa wai da nake yi dan me ne me yasa ne me manufar yin wa nake so ya bani asalin ladan da nake bukata idan ka gama aikin ka koma gida abu kaza da kai kaza shin aka tara maka lada iri kaza da lada iri kaza Allah ya karba shin riba ka ci ko faduwa kaga kana yi wa kanka muhasaba kenan to wannan yana daga hanyar da mutum zai amfana da kansa a bangaren ilmantar da mutane da kuma amfanar da su dan idan ka amfani mutum daya to musulunci zai farin ciki da abin da kai annabi alaihi salatu wassalam zai farin ciki da abin da kai Allah ta'ala kuma a matakin asali matakin farko shi zai fi kowa murna da irin aikin da kai na amfana da mutane wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam na'am sannan haka nan cikin amfanar da mutane ko bayan ilmantarwa akwai taimaka musu da tallafa musu wani ta hanyar gina musu rijiyoyi da za su rika shan ruwa ko a rika ɗiba a gidanka ka buɗe kan famfo mutane su yi ta ɗiba suna amfana wannan yana daga cikin mafi alkhairin ayyuka da ake yi ko kuma a'a ya zamto cibiya za ka buɗe wacce za a rika ilmantar da mutane ana amfana da su wannan ma yana daga cikin bawa addini gudunmawa da tallafawa addini sannan dole dukkanin leburan addini ya ga shin me ya gabatar Allah ta'ala ya ƙara wa Sheikh Muhammad Hassan lafiya yana da littafi da ya rubuta ma za qaddamta li dinillah wai kai me ka gabatar wa addinin musulunci wani me ya gabatar yanzu alal misali ita wannan baiwar Allah da ta gina wannan masallacin mu ma shaida ne a matsayin ta gabatar da wani gagarumin aiki ga addinin musulunci domin wasu sukan yi amfani da ire-iren wa'annan wuraren a gina plazo a gina kaza a yi kaza ko wasu cibiyoyi da ake tsammanin za a amfani kai wasu ma sukan ware irin wa'annan wuraren shikenan su zama mataskantar koyayyin kayan abinci a kawo a yi ta turawa ana koyewa ita kuma wannan sai ta zaɓi bari ta yi matattarar da al'umma za su taru su ta ibada a wajen wannan alkhairi ne daga cikin alkhairai da ake yi sannan haka zalika daga cikin ayyuka da ake yi na taimakon addini da haɓaka addinin da raya addinin shine akwai ɗaukar ɗawainiyar waɗanda za su rika ilmantar da mutane ba zan gushe ba ina faɗar wannan saboda wani abu ne da na gani kuma na raye a cikin kuma ba za mu gushe ba muna addu'a ga Alhaji Ibrahim Litin da waɗanda suka san shi a Kano Alhaji Ibrahim Litin wani mutum ne da tun lokacin su Malam Ja'far Allah ta'ala ya masa rahama kan takaita muku ma shine wanda ya kula da cibiyar abin nan majlisu ta'awun bayna du'ati salafiyyin a wancan lokacin su Malam Abba Hoki shine shugaba ma Ja'far mataimaki da sauran malamai da sauransu da aka kawo wannan dukkaninsu suna karkashin ka haka ya ware motoci da aka ɗauka ana shiga ƙauyuka musulantar da maguzawa haka aka yi ta yi motoci masu yawa a lokacin haka aka yi a lokacin ma da aka yi ta wannan za ka ga faifan da ake zuwa a yi wannan abu faifai ne ba ma irin nasiri ba don har yanzu muna da irin wannan faifan na ajiya ɗauka an bawa da kaza an musulantar da mutanen waje kaza da waje kaza wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam haka nan gidajen maza prison nan ma haka ake zuwa a ɗauki wasu don akwai abokanan da sunan wajen aka aje sukan je lokaci ka za su je a tara musu mutanen su yi musu da wa'azi da nasiha da sauransu a gama a dawo a ilmantar da su a koya musu yadda ake sallah koya musu yadda ake ibada wannan da ayyukan alkhairai to yanzu waɗanda suka shige ta wannan dalilin da waɗanda suka samu wannan tallafin me kake tsammanin ladan wanda ya ɗauki gabarin wannan aikin rana a kiyama lada ne mai yawan gaske da akwai wani yanki da aka je kaka ne wani mutum ne wanda shine kaka
ya samu matsalar idanu, aka zo an tafi da wasu ƙwararru na likitoci suka duba aka ba shi magani, kafin a ba shi ya ce shi inda aka yi masa wannan to babu shakka ya san wannan addini ne na tausayi da jin kai. Wallahi da azimi Allah ya taimaka aka yi masa wannan idanun suka warke, ya samu sauki duk daga shekaru kaga dai ai ba a ce sun dawo kaza ba, yadda ya zama yana gani. Wallahi ta sanadiyar wannan da shi da 'ya'yansa da jikokinsa a wannan yinin a wannan lokacin mutum kusan 100 da wani abu suka fasa da to sai ka kalla ta na fakar waye aka yi wannan, waye ɗauki gabaran wannan. Kuma haka duk wata wayannan manyan malaman akwai sawanni da ya ware wanda kamar albashi ya samu sa wancan lokacin. Wallahi da wasu daga cikin su wanda suke raye wanda suka samu suna sanar da abu har yanzu zuwa lokacin daga baya lokacin da wata gwamnati ta zo aka yi kaza kuma wasu ababe suka zo suka yi ba wancan nake so ku kalla ba, ka kalli gudunmawar da shi mutum ke baya. To haka har yanzu akwai mutanen da suna yi a ɓoye ta ƙarƙashin ƙasa. Muna roƙon Allah ya karfafe su, Allah ta'ala ya ba su ƙwarin gwiwa, Allah ya sanya albarka a cikin dukiyoyinsu. Wannan ma aiki ne na gudunmawa da mutum zai bawa addininsa. Sannan haka akwai gudunmawa da mutum zai bayar wacce ta shafi ba da shawara. Kaga ana buƙatar wani abu sai ka ba da shawara ka ce ya kamata a yi kaza, kuma sai Allah ya taimaka a yi wannan abu. Alal misali ana buƙatar makaranta, da Allah ana buƙatar kaza sai a zo, ko ana buƙatar masallaci, ko a wani mutum yana cikin damuwa da wasu, ko wasu ne marayu ne suna da buƙatar wanda zai agaza musu, kai ka ba da shawara a agaza musu. In kai wannan kayi ka ce maka kayi aikin addini kuma ka agaza, Allah ba zai tozarta aikin da kai ba ranar alkiyama. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To a wancan hadisi annabi alaihi salatu wassalam yana cewa wa ahabbul a'mali ila Allah, wannan shine zamu alakanta shi da wancan. Yace ayyukan da kuma Allah ta'ala ya so, yace sururun tudkhiluhu fi muslim wa ala muslimin haq, yace farin ciki da zaka sa musulmi. Mutane na cikin kunci, suna cikin damuwa, suna cikin matsala, suna cikin yanayi na kakani kai kuma kana da damar da za ka rawata musu, sai ka yi amfani da damar. Ko da mudin abinci aka aika can gidan da can babu shakka a kyau. Balantana kuma wanda suke da karfin da za su yi abin da ya fi wannan. Kana karawa da yawa Allah yana kara maka, kana karawa da yawa Allah yana kara maka. Wallahu yudha'ifu liman yasha, haka ka'ida ce. Yace au takshifu an kurba, ko ka yayi wa mutum bakin ciki da kunci. Kawai kaga mutum a cikin damuwa ka zo ka nuna masa kaza ba daidai bane, to babu shakka ka ba wa musulunci gudunmawa kuma ka yi abin da musulunci yake bukata a yi. Wanda wannan ya faru ga Abdullahi ibn Abbas. Wata ran yana zaune a masallaci ana itikafi, kawai sai wani mutum ya shigo, yana shigowa sai zauna a cikin masallaci. A asali mutum ya shigo masallaci ana sa ran yayi nafili ko yayi karatun alqur'ani ko yayi wani aiki na alkai, ko yana shigowa sai ga ya zauna ya shiru a watan Ramadan, a kuma goman karshe ana cikin itikafi. Shi bai zo itikafi ba kuma karatun qur'ani yake a masallacin ba tasbihi ba, ko ya shigo yayi kalan tausayi, ganin sa kasar wannan yana kokowa da duniya ko yana kokowa da matsalolin rayuwa. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce lafiya me ya same ka? Sai ce ba sussuka ne suka yi min yawa. Sai ce waye yake bin ka bashi? Sai ce Zaidun aw Ubayy, haka take, haka yake a riwaya, ko Zaid ko Ubayy. Sai ce ka ba da damar da yi masa magana ko ya fi rage maka? Ya ce ya baka dama. Kawai sai aga Abdullahi dan Abbas ya tashi zai fita daga masallaci yana itikafi. Sai shi abokan itikafi wani ya ce masa ya ibn Abbas, ka manta ne kana itikafi? Sai ya ce masa na ji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa in tashi in tafi tare da dan uwana wajen biyan bukatarsa, ya ce ya fi na yi itikafi a wannan masallacin. Mutum na cikin damuwa, ka tashi ka je ka sa baki a rangwanta masa, ko ka kira waya kaza a rangwanta masa, in bashi ne a rage masa kaza, ko a abi da kaza a yi masa kaza. Wannan yana daga cikin alkhairi, kuma musamman wayanda suke kula da masallaci
ko dai ladanin masallaci ko mai sharan masallaci ko mai kula da banɗakunan masallaci da dukkanin wata hanya wata kafa da ake taimakawa masu bukata duk mutum ya bibi wannan ya sauke nauyinsa. Ya ce kuma duk mutumin da ya bi ɗan uwansa ya ce man kharaja ma aqihi fi hajatin lahu hatta yuthbitaha thabbata Allahu qadamayhi yawma tazillu al-aqdam. Ya ce duk mutumin da ya bi ɗan uwansa wajen biyan bukatunsa har aka biya masa bukata to Allah ta'ala zai tabbatar da digadigarsa ranar alkiyama, ranar da kafafun mutane ake janye wasu su kasa tsayuwa a ja su zuwa ga wuta, to shi Allah ta'ala zai tsaye da shi. Don haka bayan Allah, daga cikin hidimtawa addini akwai hidimtawa su musulman bayan Allah, wanda Allah ya tsaye masa shi ma sai kokarin kyautatawa mutane wallahu a'lam. Sannan ya ce au takshifa al-hukuba au taqdi al-hudayn, ko kuma ka biya masa bashi. Wannan dukkanin suna daga cikin hanyoyin da mutum zai jawo kansa kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ka samu dace ba kai mana ba. Sannan haka nan dai akwai hanyoyi daban-daban kuma waɗanda ba da ƙarfi ake yin su ba ko kuma ba da kuɗi ake yin su ba. Daga cikin su akwai hanyoyin da ake yin su da ƙarfi yake so, wancan zaga da kuɗi ake yi da shawarwari da kaza da kaza. Akwai hanyoyin da su kuma ana yin su ne da ƙarfi, kamar yaya lokacin da musulunci ya buƙaci a tallafa masa da ƙarfin tuwo, a wannan lokacin da me za a yi da ƙarfin za a amma za a gina masallaci ko za a gina makaranta ko za a yi wani aiki da ake buƙatar mutane su fito su yi aikin kwadago da kansu, wannan ma yana daga ko gyaran makabarta. Wannan dukkanin su ababe ne na taimakon addini da kuma taimakon kai da kai, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Sannan ko kuma a'a daga wani mutum yana cikin wani yanayi yana buƙatar a tunkuɗa masa abin hawarsa da ma ka taimaka masa a tunkuɗa masa, wanda yana daga cikin ayyuka na alkhairai da ake yi tattare da sha'anin masallaci wallahu a'lam, akwai sha'anin bawa addini ko da to sai gaban ƙarshe shine abin da ya shafi mas'alar masallaci da kula da shi. Masallaci yana da haƙoƙi da yawa a kan, yana da buƙatar a kula da shi, yana da buƙatar tsaftacewa, yana da buƙatar bashi kariya, yana da buƙatar haskaka shi. Gashi nan muna cikin haske. Imam Tamim bin Aus al-Dari, ko kuma kafin wannan Sheikh Nasir cikin littafinsa At-Tamar al-Mustaqab fi fiqh as-sunnah wal kitab, ya ambaci hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wani mutum zai tafi masallacin Aqsa, masallacin Qudus, sai yake ce masa afwan, sai yake ce wa sahabbai duk wanda zai iya zuwa wannan masallacin ya je ya yi ibada a wannan masallacin, ya ce wanda ba zai iya ba to ya aika da mai, wato ko dai ka ce kananzir na wannan lokacin, ko ka ce betur, ko ka ce gas, gwargwadon dai ababen da ake amfani da su, ya aika a wannan masallacin a yi amfani da shi, Allah zai haskaka shi ranar kiyama. Kuna da labarin hadisin Tamim bin Aus al-Dari, wa in kana a sanadinsa akwai magana. Tamim bin Aus al-Dari lokacin da ya shigo masallacin Madina, ya shigo Madina da daddare, yana zuwa masallaci sai tare da masallacin cikin duhu ba haske. To dama ya ji labari tun daga garinsu, sai ya taho da wasu mutum irin nasu, ya zo da wasu igiyoyi, yana zuwa cikin dare sai ya tashi sai ya wannan kusurwar ya ɗaura kira nan, sai ya ja ta zo ya alakanta ta ɗaura, sai ya ce ya ɗaura a can. Da ya gama jejjera su sai ya ɗaura wannan fitilar da ya zo da ita, ɗaya can ɗaya can ɗaya can. Lokacin asuba na karatowa kawai sai ya tashi sai hukkunna su, yana hukkunna sai masallaci ya haska. Annabi alaihi salatu wasalam ya fito aka yi sallah, bayan sallah ya masallaci ya haske, sai ce waye wannan aiki, sai aka ce masa Tamim ne bin Aus al-Dari, sai ce masa nawwarta al-islam nawwara Allahu alayka fid dunya wal akhirah, ka haskaka musulunci, Allah ya haskaka duniya ka da lahira. Nan ne yace law kana libnatun la zawwajtuka iyyaha, yace da ina da wata sauran ya wacce ban aurar da ita ba da na ba ka auren ta. A lokacin kuma auren da na Fatima gawa ga sayyidina Ali radiyallahu anhu. Wannan yana nuna alkhairi da falala da ke cikin kula da masallaci. Na faɗa muku a sanadin wannan hadisi akwai magana. To amma dai aiki ne da malaman tarihi suka ambace shi cewa hakan ya guda. Wallahu musta'an. Sannan haka zalika tsaftace masallaci da kawata shi da kawar da dukkanin wani abu da zai zama shara a cikinsa. Kun sani akwai masu kula da masallaci
ibn Abdul Malik ya yi lokacin da ya gina masallacinsu na Dimashqa. Imam Shafi'i yana lissafa wannan masallacin cikin ababen mamakin duniya saboda kuɗin da aka narkar a wajen bisa ga shawarar Umar bin Abdul Aziz. Amma malamai suke cewa dai abin da ya fi shi ne ba a buƙatar kayan hannu da za su shagaltar da musulmi daga barin abin da ya zo yi, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Sannan daga cikin dai su waɗannan ababe ɗin shi ne tsaftace masallacin, gyara shi. Wani wanda zai shiga masallaci yana da kyau ya fahimci cewa ɗakin Allah ne. Idan kai baka kawar da shara daga cikin masallaci ba, bai kamata ka shigo da shara ko wani abu da zai cutar da musulmai ba. Wannan musulunci ya hana, ba daidai ba ne, kuma bai kamata musulmi a ce ya yi haka ba. Allahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Sannan haka zalika daga cikin yadda ake kula da masallaci akwai raya shi da karatuttuka, raya masallaci da karatu. Domin kai tsaye annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinah. Masallaci ana yin sallah to natsuwa na sauka a cikin masallaci, ana yin karatu natsuwa na sauka ga masu karatu, mala'iku za su kewaye su, kuma Allah zai ambaci sunan masu karatu a wajen su. Wannan ni'ima ce mai girman gaske, da haka yana da kyau da zanto an kula da wannan din. Allah ya dace, Allah ya ce. Sannan abu na ƙarshe shine yawaita addu'o'i ga waɗanda suka yi wannan aiki gagarumi, da kuma duk wata sallah ne da mutum zai yi, muna sanar da cewa suna da kaso mai gwaggwaban kaso a ciki, domin su suka gina aka zo kuma aka zai ana ibada. Wannan alkhairi ne mai girman gaske, kuma abu ne da ya kamata a yi kafafa, a yi rige-rige wajen yin sa, wa bizalika falyatanafasil mutanafisun. Allah ka iya mana. Da haka a ƙarshe muna roƙon Allah madaukakin sarki wannan gagarumin aiki da ita wannan baiwar Allah ta yi, Allah ya sanya mata mizanin kyawawan ayyukanta. Allah ya sa musulunci ya alfahari da wannan aiki da ta yi. Wannan dan ba da ta daga na aikin alkhairi, Allah ta'ala ya sa kuma haka za a ci gaba da yi, kuma ci gaba da haƙuri da abubuwa da za su kai su kawo. Saboda kula da masallaci aiki ne da yake titir. Yanzu duk wanda aka sa limamin wannan masallacin, to yana da kyau ya sani Allah kaɗai ya san adadin limaman da za a yi a wannan masallacin, tun daga kansa shi na farko. To Allah kaɗai ya san adadin limaman, domin mu muna da wasu shekaru da wata ƙa'ida ta rayuwa. Nan da wani lokaci za a nemi wani a rasa, a nemi wani a rasa, a nemi wani a rasa. Amma shi masallacin yana da mun dai san ko da mun san limamin farko, to wane ne limamin ƙarshe na wannan masallacin? Allah shi ya bawa kansa sana. Don haka da makaranta, masu kula da makaranta na farko ga su, to wa ya san adadin masu kulawan da za a yi? Wane yana nan ta Allah ta kasance ya koma ga Allah, ko ya samu wani aikin da ya tarawa wannan, tunda rayuwa ana neman ci gaba ko? Da haka Allah kaɗai ya sani. Da haka wanda yake yanzu sai ya kyautata, ya tsoron Allah, ya kula. Shugabannin da aka hannantawa abu, to dan Allah su ji tsoron Allah, su zama zakarin gwajin dami, su yi abin da za su karfafi ita wacce ta yi wannan aiki a wasu unguwannin da ake bukatar a yi hakan, can ma ta je ta yi. Hakan zai tabbata ne wajen su in sun tsayu sun rike amanar da aka hannanta musu, Allah ya azabta su rike wannan amana. Sannan haka zalika ladan shi ma ya sani yadda zai zo ya ta ta kiran sallah, to Allah kaɗai ya san adadin ladanan da za a yi. Amma na farko su ne suke da sabika, duk wani wanda zai biyo bayan su, kuma su ma suna da wani kaso kenan na aikin, dan su suka fara man sanna bil islami sunnatan hasana. Na sannan haka zalika kuma ita ma wacce ta yi masallaci, ita ma ta kula da sani ita dai yanzu ta riga ta yi. Allah kaɗai ya san kuma yaya abin zai ci gaba da gudana har zuwa sanda Allah ta'ala ya barwa kansa sani. Dan haka muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin sha'anin, Allah ta'ala ya kula da abin, Allah ta'ala kuma ya mana gabatakan dukkanin gaba ɗaya. Yadda muka haɗu a wannan waje muka shaida buɗe masallacin, muka kuma gabatar da wayannan nasihohi warwaro, muna roƙon Allah ta'ala ya sa ranar alkiyama mai farin ciki da wannan aiki da muka gabatar. Allah ya sa wannan taro namu ya faranta mana rai ranar da wasu za su tsoro da suka fita da wannan yan kalamai za mu daga insha Allah. Abinda na faɗa ya zanto daidai, Allah ya ba mu dadin da gaba ɗaya, wanda yake da kuskure kuma Allah ta'ala ya ga
8:30 kuma alhamdulillah muna kan lokaci. Mun yi ƙoƙarin kula da lokaci ne saboda abubuwa da yawa. Farko shi kansa malam yanzu yana ɗan nesa da mu, sannan daga mata ga yara da kuma jama'a da suka zo daga nesa. Insha Allah ba za mu ci da rabi za a tare su, amma a gurguje muna da ɓangarori uku da suka rage mana. Na farko akwai shugabanninmu na ɓangaren malamai, Sheikh Malam Muhammad Ibrahim Adeja zai ɗauka mai kalmomi ɗaya biyu minti ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Sannan akwai wakilin da girma da gaci da ladiman da shi ma yana zaune zai zama da kalmomi ɗaya biyu, sannan sai mu amsa tambayoyi akwai ɗaya zuwa biyu zuwa uku, shi ma sai a yi da salamu karo karo wasila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo wannan rana mai albarka wanda yake aka gayyaci babban malamin mu Malam Muhammad Rabi, wanda ke malami ne mai ba da gudunmawa kwarai da gaske dare da rana. Alhamdulillah cikin abubuwa da ya karanta mana na gudunmawar musulmi da musulunci, shi yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya kore wa kai su ba, yana ba da gudunmawa a matsayin su musulmi a cikin musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. An faɗa abubuwa da dama kwarai da gaske, Allahumma illa tun daga farko sai dai mana bayani cewa ne musulmi. A cikin hadisi da ya tabbata ya ce mana al-muslimu man salima al-muslimu bi lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda ya kubuta daga wato ɗan uwansa suka kubuta da sharrin hannunsa da kuma wato harshensa. Allah ya samu dace. Wannan ɗabi'a ce mai kyau, don haka musulmi ana so ya zama wannan. Sannan yana daga cikin ɗabi'u da ya kamata mutum ya zama yana da su, ya siffatu da su, ya zama hadiyun fi tabi'ihi, da kuma hakimun inda rabbihi, harisun ala waqtihi, yahtaru ahsanu al-alfaz inda al-hadith, laysa mihzana wala kadhuban bal sadiqan amina. ولا يتكاسل عن مساعدة أحد من أصحابه إذا أصبح محبوبا إلى الجميع ومثلا يقتدى به. dan haka ana so mutum ya zama da kyakkyawar ɗabi'a a cikin musulunci, da an ganka an gaba mutumin kirki, siffar kamata nuna cewa wannan mutumin kirki ne. Sannan abu na biyu, ka zama hatta kamar wanda aka ba su wannan kula da masallaci sai sun yi haƙuri bayar da gaske, domin addinin musulunci yana da challenges da yawa. Za su haɗu da cewa sun yi kaza sun yi kaza sun yi kaza, gashi ba su mutane ne wanda suke na jagoranci al'umma, to sai sun zama masu haƙuri ƙwarai da gaske, ba abin da ba su yi ba. Sahabbai, manzanni, annabawa duka sun gama da yin wannan abubuwa a harkar addinin musulunci, dan sun ce musulunci suka zaɓa ko shi za su. Da haka su wanda aka ba su jagoranci to za su zama da ƙalubale ƙwarai da gaske, su tsayi ƙwarai da gaske, kada su samu damuwa, su yi abin saboda Allah, kada su yi fushi. Kaddara sun yi fushin, to ya zama a cikin fushinsu akwai hikima a bisa abubuwan da muka faɗa. Abu na biyu, a yi ƙoƙari musulmi su zama duk abin da za su faɗa sai ai sun zaɓi kalmomi wanda yake tatattu, ba ƙarya ba, ba ha'inci ba, ba zamba ba. Duk abin da za ka faɗa na mu'amala, ka zama abubuwa ka faɗa masu na gaskiya, ka zama mai amana da kuma gaskiya. Jagoranci da aka kura ma, ka rike amana tsakanin da Allah, ka rike amana tsakaninka da wanda suka kora ka akan tafiya. Wannan abubuwa ne mai kyau, ana so musulmi ya siffanci da wannan. Sannan malam ya yi magana a ƙarshe wajen agazawa mutane bayan addini din shi kansa a ɗabi'a. Ana so mutum ya zama kada yi ƙasa a gwiwa wajen taimaka wa ɗan uwansa wanda ake tafiya a addini da mu'amala, kada yi ƙasa a gwiwa. Kuma a ƙarshe idan mutum ya siffanta da wannan siffofi da muka dan faɗa a taƙaice, zai zama al'umma ya samu sauƙin mu'amala da su, zai ji suna ƙaunarsa, suna son sa. Kaga wannan ƙaunar musulunci, saboda malam na bada gudunmawa, aka san da shi, aka gayyace shi, an san mai zuwa ne, mai gabatarwa ne, kuma ya zo ya amsa wannan gayyata. Don haka musulunci yakan sa ƙauna matuƙar arziki, amana da kuma gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Don haka idan mutum ya siffanta da waɗannan siffofi, insha Allah zai zama zakaran gwajin dafi. To ashe wannan malamar da wannan
na da cewa don kalmar yin insha Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata da Allah. Mun ji shi malamin da ya gabata mana da nasiha, mun ji an sa an yi amfani da wannan nasiha da shi malamin ya yi. Ita matan da ta gina wannan masallaci, mun ji an sa ka jama'a musulmi kun ji nasiya da shi malamin nasiya ya yi da ubangiji an isa mu yaki da kan ya yi don duk wanda ya zo nan da mai ci wannan nasiya ma ya amfani shi ba wai mu ci shi a nan mu fita nan mu watsar da abin da malamin ya yi ba ubangiji an da tabbata da abin shi imamu wanda ya mana nasiha yanzu wanda ya yi bayani yanzu na ƙarshe kun ji abin da ya faɗa ya jawo su ayoyi kuma gwamnati ya ne tabbatar da alheri gwamnati ya ne kuma da kowa wanda ya zo nan lafiya yadda ya zo nan lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu mun shigo wajen tambayoyi sani ba ko za a samu tambaya kada yana nan sai saurara ya asa tambayoyi da su sa Assalamu alaikum. Allah ki gawa ta mana Assalamu alaikum. ya yi hukuncin makwacin masallaci da yake sallah a cikin masallaci ba amma alhali mutumin nan ba jahili ba ne malami ne bakin gwargwado yana da kuma ɗalibai amma baya zuwa cikin masallaci ya sallah sai bayan an gama sallah sai ya tada sallah shi ya shi da ɗalibai shi yana gefen masallaci. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asali yadda aka san ana yin sallah ne a masallaci. Annabi alaihi salatu wassalam ya karanta da al'umma su yi sallah ta farilla a cikin masallaci. Sallah tana filfili ce ake yin ta a gida. Mata ne aka ce sallah su a cikin gidajensu na farilla din shine wanda ya ce la tamna'u ma Allah masajidallah wa buyutuhunna khairun lahunna. Da haka aiki na mace shine ya zo masallaci. Shi yasa ma aka ce wa bi kulli khطوة yamshi ila salati sadaqa. Ba da duk wani taku da mutum zai yi ya tafi masallaci yana da ladan sadaka. Sannan kuma sallah a tun yadda aka fara yin ta zaka samu yin ta ake yi bayan hijira aka zuwa Madina kaga ana yin ta ne cikin jam'i ake yin sallah. An samu wata in kaga an yi sallah ba a cikin jam'i ba na ba alaihi salatu wassalam to sai in tafiya kuma wani uzuri ya rike shi a wani kamar da yake cikin musulmi Muhammad an gayyace shi gayya dinnan sulhu a wata unguwa a wani a cikin garin Madina da ya tafi ana tattaunawa har lokacin sallah shine Bilal ya sa sai na Abubakar ya jagoranci sallah akwai riwayar ma sa Abdurrahman bin Auf ya jagoranci sallah amma a asali duk sallar da mutum zai yi a matsayin sanar musulmi a masallaci wanda shi ne asali ko in bai zo masallacin ba akwai hadisi da ake ambata amma bai da inganci cewa la salata li jari masjid illa bil masjid ba wai babu sallah ga makocin masallaci sai a cikin masallaci ne wani hadisin malamin suna da magana akan cewa bai inganta ba kai to kenan in ma da ya inganta sai a ce to nafyul kamal ne ba nafyu siha ba wato kamalar sallar ya yi abin da aka ce amma bai yi a asalin inda ake bukatar yi da haka sallar sa ta yi amma da zai ji tsoron Allah ya tausaya wa kansa ya masallaci shi ne abin da aka fi so ai an san da gidansa wani ma da ya zauna gidansa wani ma aka to wa aka warwa masallacin jinsi amma a haɗa a masallaci a yi sallah a ga juna a gaisa a ga lafiyar wani a ji lafiyar wani wani alkhairi ne mai tarin yawan gaske wallahu tabaraka wa ta'ala alam dan aka sallarsa ta yi amma kuma ya saba wa sunna annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saba da shi na'am Ko tambaya ne wannan game da maganar yan goyi na a caba na'am kamar yadda suke dokan matan aure su yi an wani matan auren ka gana duka su biyu a mashin guda
domin su ba su mutunta mazajensu ba su kimanta darajarsu da suturar da Allah ta'ala ya musu ba. Don ko a hakan waɗanda suke hawa a mace ta hau mashi ita kaɗai ɗin ma wata za ka ga a ɗarare take hawa da lura ce da ta zame mata dole, amma inda akwai wani badi makwakwan wannan da ba ma za ta hau ba. Akwai waɗanda su kuma yan ina da mashin ne, motsi kaɗan za ta hau, wata ma sai ta dafa shi tukun sannan ta hau. Allah ka kiyaye, Allah ka tsare ma, Allah ka sa mu da shi. To sai ko gashi a ce hasuli, wannan babu shakka rashin tsarin ya kai inda ya kai, kuma sun saba Allah ana ba daidai ba ne. Shi kuwa mai ɗaukar sun shi ma yana da kyau ya tsoron Allah ya kiyaye, ya bar duk wani abu da zai kusanta shi da irin wannan yanayi. In ya zama dole, kai akwai waɗanda ma fa ko da mace ita kaɗai ce, akwai wanda ma ba sa ɗaukar mata, amma an kai magana da wasu ce to ba su ɗauki matan ba kuma ba za a iya fita ba. To ya danganta, kai tsoron Allah ba yadda Allah ba zai maka ba. A nan bari an bata ko ta kisa ta minti ɗaya biyu haka, wani dan kuma yana zaune da lura ta cika shi, ya dawo gida da dan mashin ɗinsa haka, ba wurin yake ba amma mashin ɗin ana aiki da shi. Yana shiga gida sai tarar iyalinsa na naƙuda, ya fita ya tura ya dawo, kawai sai aka ce ta haihu. Da ta haihu alhamdulillah, babu ko rigar da za a sa wa yara, haka zalika babu kayan shayi da za a ɗan abin a ɗan fara, ya rasa ya zai duk inda zai nema ya ce a ranta masa babu. Sai ga tutun da yana da wannan mashin kuma ana aiki da shi, dama gwanin sa da lafiya ne, sai ce bari ya sa da lafiya ya cire da lafiya ya sa wata riga, kawai sai ya hau mashin ya ce bari ko mutum ɗaya biyu ya ɗauka, in ya samu ɗan abin da za a sai abu ya fito ya kawo shi ke, kaga da lura ta sa shi zai aiki. Yau ka ɗauka ya fita, ɗan uwa ne kuma shi yake ga ya ce ya ta kewaya bai samu ba. Fasinjan farko da zai samu kuma ce ya tsaya, ina za a kai? Ya ce wani majami'a can, wani church haka da ake ibada. Ya ce har ya ce ta hau sai shi anya kawai sai ba ta wuri ya fuske mashin ɗin sai ya kewaya can kuma ya sake haɗuwa da wani shi ma irin wani. Shi ne da ya gama kewayen kuma ya ki ɗaukan waɗannan, ya gama kewayen ya ƙona ɗan raguwar man saura ɗan kaɗan, bai kuma samu ba sai ya dawo. To muna so mu buga muku misali ne a babu wani ya taɓi ɗa'a ya gama yawon, yana dawo ya kukura mashin ɗin ya baka shi. Kawai sai ga wani makoci ɗan ajin tabarkalla, kawai sai ga shi a wani sai ga buhun shinkafa, ga kokarin madara, ga da kwamfuta, ga kaza sannan kuma sai ga wata 5,000 aka ce to gashi wanda ya je neman fasin da 100, 200 ya samu abu da zai sai gashi ya bar wani abu saboda Allah, shi kuma Allah ya koro masa abu da gidansa. Don haka wani abun za a ɗan haƙura da shi ne, in ka ɗan haƙura kuma ka tsaya da izinin Allah, Allah zai kawo. Allah ka samu da shi a cikin wani kawo. Assalamu alaikum. Sai ka zama na ƙarshe. Kamar wanda ya musulunta ne, idan ya musulunta kuma ba wani kusa da shi da zai ringa koya mai addinin musulunci, kuma ko da yaushe yana zuwa ana sallan da shi, ya yake wajen wannan? Ya kamata ya shi ya yi ƙoƙarin sanin haka, amma da suka musulunta da shi sai su nuna masa ga yadda ake yin musulunci, ana koya masa ilmance na koya a sannan a hankali, ba kawai dan ya ga ana yi kawai zuwa ba. Akwai abubuwan da ake faɗa, akwai ababen da ake a sujada, akwai ruku, akwai kuma manufar yin sallah. Wannan sai a nusar da shi a gane da shi, saboda muna yin sallah ne don mu samu tsira gaban Allah ranar kiyama. Akwai wani sahabin Annabi alaihi salatu wasalam da ake ce masa aljarud, wataƙila wannan za ku yi suna wani iri, aljarud al-abidi. Yanzu ya tambayi Annabi alaihi salatu wasalam, yake ce masa inna li dinan fali in dakhaltu dinaka an la yu'adhibani Allah fil akhirah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yace ma wannan Allah, inna li dinan, ni ina da wani addini, amma in dakhaltu fali in dakhaltu dinaka an la yu'adhibani Allah fil akhirah. Yace idan na shiga addinin ka Allah ba zai min azaba a lahira ba. Kaga shi yana gudun kar a yi masa azaba a lahira. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa sai ku shiga addini kuma aka ci gaba da ilmantar da shi. Da haka za a ilmantar da za a musulunta da mutane